Ha ba ai wallahi komai ni sai na iya gane dan shi kai ko ƙarya ne wallahi ko ido na na wallahi ko ido na na sai na iya gane yanzu me da ni akwai a ƙasa ka gwada wallahi za a gwada sai ni ka gwada ba ka za mu gani ai na shirya ka bani wana bani ba da mai da wannan kankana ne wallahi ko ba ita bane aka ce to aka ce a yaranka to sura na biyu lemu ne ina da ukun take Allah sa mama yangu game over uwanja wake kaingia sasa.